ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Annabi kama ni ka ɓoye ni ga wasu nan za su halaka ni, nema suke yi su samu hanya ko yaya don su kassara ni, don makana yawo a jini na san ni ba mai tsorata ni, kai man dafa idan isa rabuwaya, kai jalabi don umma sarayya, kasa da sun ganni makiya na su kauce domin su bani hanya, taimaka ya baba a duba, taimaka ya baba a duba, ya baba a duba. A lafiya mai shiga da fice a fadar Allah, salamu alaika. A lafiya mai yanke hukuncin adalci na cewa tsaraika. Takawar ka lafiya Muhammad Ahmad ba wanda za ya kai ka gabas